kai alƙawar da bacin rana mutum ya je yake kamar da mama boye ina aka wallahi tun mana bannin ki kashe mu in kin kashe mu da wani ne zaki yaki to ina zuwa ni da kai waye uga to inspector Kamal kenan uga yawwa ka kuma kofar dan yarabawa iya kai baka barin gurin magana ta da kai a to ke kin sani maman yabo ta ce kar mu rabi da gado kofar dan yarabawa inspector Kamal kofar dan yarabawa yes sir ajin dadin aiki da kai amma lokacin dan iska ne kai amun ya operation ai ka san me magana ta da kai sai kin fada in ka dau albashi sai ka je ka shagiya wallahi da kike shayi saka ba dai ka fita arena amma ina jin dadin aiki da kai ba inspector ke kin san lokacin da muna ibadan ne muna san giya amma yanzu ai mun dawo mu musulunta ai zan yi yadda ko ne mu yanzu muna sa da kasara da kunaya da kunun zaki da zoborodo in tambaye ka mana wai matanka ya aka ta iya girki haka wacan nan je na ci mun dadi kai muna son wake da biredi Hausa sai ya dinga rena muna an da Hausa bata ci bane ai abin nan akwai daɗi mutum na kin san ita rukayya ya tasi wurin maman yabo to maman yabo ya koya musu girki ai kai matan nan ta yi girki zan kawo mata ta koya mata babu matsala wai ki dan nan menene kina haka da Allah haka zamu je operation da ke kina tafiya kina haka kai da anya ba dan washen da kaje ka zana gidanka bane ya ci ko ya bata min ciki sai giya mu waken mu baya sa kasi sai dai ya sa tusa kai tsaya kashi nake ji tsaya dan Allah ka kai wasa a gurin nan ana kai munafurcin mu office ba mu aiki ne kamata dan Allah ka tsaya gurin nan je ba in yi baya Allah kin masalan ki da mun zo operation kasi jira ni da Allah da Allah ya zan dawo to zamu rike miki nan yau criminal ta zo nan wuri hannun kasinta ya buse wallahi Allah kasinta ya buse dole ki sauri ki gama kasin nan dole a ci gaba da aiki haba nama ta zo gida dan sai ina zuwa haka kai ka zuwa na zuwa aiken mu kai yayo original kai dan gidan gas ne me kina fada wani mai gadin gidan gas to in ba mai gadin gidan gas ba ka saba wani mutum da bakaken kaya wallahi zan fasa miki ta kasiya nan gurin ki kan sanda ki shiga kan sanda ki ce mata mai gadin gidan gas kina ce ba kayan kan sanda kai wannan ba ki san menene wannan ba idan mun testa ta kasinki zaki bayani kai masha Allah more ni dai na san na ban gashin da bakaken kaya mai gadin gidan duhu ne kutumar barau ba ke mai gadin na mai gadin gidan duhu duk gogor mai da mun yi a Najeriya baki taba jin labarin kofurdan Yarbawa ba ka ga mu ba nan ba yanzu yawa muke ji kawai za mu je can mu ci abinci kin yunwa ne kina ji babu wani ba bikin kowane ki sa mana ba yunwa kina ji ba za a baki abinci zaki ciki koshi cikin gita yi katuwa a sasa lisa kuma a siya abinci sai ciki gida ba ta kare kada yi yanzu mai jira kake barki da mu ki jira yanzu minti kada yanzu zan kira ugan mu za ta zo za ta kawo miki kudi minti biyu ko zo na ba ma sai kun zo na ba bara an kira shi yanzu nan maza ai muna nan an daura kwado ta ni kana ji ko mu wani mai ki sai mana yanzu ta zo za ka abinci mai zafi da ban gari daga faransa ba mu ga kaho ba a ki sai yanzu ya kawo abinci ai muna nan an daura kwado can ki yawa yalla bai ku dan yarba yes sir barka na amuro wasu din sige ga ta nan wannan mai jan kayan tafi zakewa a giskansi wai dan yarba yaushe za ka yi hankali ne yaushe za ka yi hankali yalla bai dan iska ne an kama fa wannan dan fasi da makami ne dan sholin ina cikin gashi na mai dadi kaje ka taso ni kai baka ban bashi dan sholin dan amuro wasu dan soli ban baki karaman bakar baki na ɗiba ma kai Allah bai mun yi aiki mai kyau kuma sai ki ba mu mari haka uwar aiki mai kyau kai kaje ka taro ɗan sholi me za a samu a cikin wa'annan
To dama dan soli ne. Baka bambance yan sholi. Amma kana bambance mai abinci ko? An zo wurin yayi. Ai abun sai ba ya da mutun zai manta abun sai. Amma wannan da muka gansi wula yayi haka sai muka yi tunanin me tare hanya ne. Dalla wanda aka ne mai tare hanya. Dalla mallan rabu da su. Kun ga dalla ku wannan gurin. A wallahi an ba mu abinci. Uban mu ya tsaye da mu. Sai an ba ku abinci. Abinci da Wannan tafin iskansi. Sai an ba ku abinci ku. To bari mu fasa wa dan ku tukun sai a ba su abinci mu gani. Sura ha ƙara yin hauka barin ƙara kuma. A zaki koma? Eh. Sai ke ba gaji ba kenan. Wannan kasinki kasa. Wallahi ba mai soli ba ko Allah ya kawo mai gurasa. Wai mala tsaya. Wait. Na zuwa haka. Fito daga gidana. Ka fito daga gida na hula kwanan ka. Bana da shi. Baka da shi. Dan iskan gari ne kenan. Baki sa seat belt ba. Ka bar garin ka zaka zo garin mu kamar iskanci. Mota ne. Baki da faya kafa ba. Faya kase wuta. Ina dirabin lasin haka. Ka gani a cikin mota ne? Kai baka magana za ka gaya mana. Ke buturi amma zaki gaya ma Hausawa bakin mota. Balantana kuma Yorubawa. Ta ma tukun ai ba a fitowa da rana gidan ina zaka je daga fito. Yake na sai kati. Me za ka yi da kati? MTN social media zai shiga. This one na Yahoo boy. Arrest him. Arrest him. Ni ba dan Yahoo ba ne. Dan Yahoo ba ne. Dan Yahoo ne kai. Kai ya kake munafiki. Dan Yahoo ne muna nan da kai. Yanda tana magana ruwan sanyi irin a tausaya mata. Ba za mu tausaya mata wallahi sai kin kwana asal. Allah ko mu muke san talmono. Allah wallahi sai kin kwana asal. Gazi si kamar Indomie jollof. Inspector Kamal. Da kofar. Ya kira mota. Rabu da shi yanzu nan mako. Sajan Ɗanladi. Ku tore mota takwas mun haɗu dan kwara zai raina mana hankali. Wallahi sai ka tafi ai ka tafi muna jiran Saba. Ba ku isa ba barka ma zaki siga yau. Na fi ku connection fa. Zai kira wani yanzu. Ka kira mana ai mu ba ma tsaro. Wannan yarinya to wani dan sanda a karkashin mu take. Wai a ganin ka wai kira. Ka fata kira ba DPO ko ta kira inspector. Mu je mu tsaya. Barka dare General Musa. Akwai wani mutane ba su sa aikin su ba su kira su police ne ba su sa aikin su ba shi magana wani dan iska iri kifi waye ka kira magana General Musa ne wai kene kifi kura ba hello Allah to shi gina afu Allah wani lokaci kar ku rena mu hankali da ku sai ta su wanda ku fi dan yarwa Inspector Kamalu wai da wane ne kin yi da kan mu dan gidan Buhari ne Buhari shugaban kasa idi sina da tambaya yayi ta Buhari ba ka kuma wannan fari kai inda uwar kudin ka ba abin da ba za a yi ba Allah ai in kana yau kaga in da fada dan yana jariri in kana so pick kana zuba ta a cikin gwangwani kana dafa ta kana bashi yana sha to dan nan da yardar Allah bari ne yawo sinadari ne na musamman kenan vitamin A ka gwada ka gani za mu samu sai madara mu da maman yabo kai yau ga mun jaja kanmu ga mun yi ta aikin mu Allah wallahi Allah mun yi ta aikin mu to mu sauri ga gurin nan sai mu ce amma na taransu ba canza location saboda tsaro canza location ni ba na gaji da aikin nan wallahi wani lokacin ji ke kamar in gudu yankin gudu ina gwara ki gudu ma mu masayin ki ta dawo wurin mai okay na gane ya san zaman da zan yi da kai na me dama ai burin talaka kawai kan ido a wulla karana to tsaf nake daidai nake da kai gori zaki mana kin to ai gashi ka fito muraran ka faɗa gaskiyar ka Ramadan mun yi Ramadan ni kudi nake so ma an samu jin su amala konya ka yarinya ta iya amala ba sai ba abun sai Hausawa bane to ai ni ma saboda kai iko yace ai ba na kun ba saboda kai ta ina ran ko wani amala amma me yasa muna sai amala kuna raina mana hankali to ai lokacin ban san gardan ta ba Allah duniya wai duke mu wallahi ta ji gusi ka ga rike ciki aji ogbono wallahi tallahi ai za sa maman yabo ya girka kun iya girki mu dai kin gane mu kare mun san masalan Allah mu dai muna da fadin gaskiya amma mun yaje munafinci ne ba kwa so
shi kuke yi mun yi munafisi. Allah mana tsari da kuto Ba min ba. Allah mana tsari da ku ai annoba ne ko a cikin al'umma Kai. me faru Ba gidi ta sai gyan bane. Kafi nake ji wallahi. koran uwar kai ka zo tusa a cikin haji da wata shiga lawa da yi Na ne zan samu wani kan gonakin kasi jiya ma. Wait. Bari in zagaya ta nan. kuma wallahi ka jima yana tafi na baka Allah Karki da mu. An kira ma waya, ba za mu doka. a kullum a kiran ku aiki zama aikin ka wata ta cinye kudin ka ba ka taba tara ban arziki da wallahi Ya ce kasi ma wannan mutum zai yi ya samu ya ga kara samun location babu location. Dama wannan location. Criminal. Wannan biyan da zai bon ya zo sakawa. sorry sir Me kina kallo nan? sorry sir Ki da iska ne? sorry sir Mun kama ki kina iskan sorry sir Da wannan. Segiya. Dama kina kallo irin wannan iskan si? sorry sir Da wata nan. Dan. Koma nan. Wai baki da na bakake ne. Akwai na bakake? Kamun mana. Wannan turawa nasi baya bada light. Yawa. Allah ya biya. da shi ba Ki bari ya ci gaba da tafiya haka. Ki rike wannan. Kin gani kamar mana na dan Brazil. Kina ina ne? Ke kina ina? Mun diga mu wallahi yana wurin zilai na nan. Baka ke ya ja muna wallahi. Inna lillahi. Ke kina ina ne? Ta tafi da bindiga. Inspector kamar la. wannan gidan uwar waje kashi ko cikin ka hanjin cikin sa zai kashi ai ta ce ya dawo Muhammadu Rasulullahi. me faru Inspector Kamalu. me faru Akwai matsala. matsalan me Akwai matsala. me faru Ba mun taimaki za mu je kasi ba. Muna siga kasi. Muna siga wannan kangon. Rike wannan. inna lillahi wa inna ilaihi Hore kata hore baje. ta ba ta fitar bindiga Wallahi tallahi. Abun ba mu san lokacin da mun yi. wannan is sorry kaga ban san ka ba kakka ce ma aiki tare muke a office wallahi babu ruwa na Haba. Karki mana haka. kai Dalai ki san maganin da wallahi ban da abin da zan iya faɗa ka ba ni ba abin da zan iya yi kawai kai ka tsaya ba za ka yaran bala'i ba wallahi la ilaha illallah Muhammadu Rasul. Shi ne zaka guje mu. Wallahi akwai matsala wallahi DPO kace mu za ta yi wallahi tallahi. Ti abun da zani wallahi guduwa za mu yi ba dan za mu koma. Mama yi abo.